Assalamu alaikum everyone, barkanmu da warhaka. Sunana Maryam. Yau insha Allah za mu duba yadda za mu riƙa haɗa poster ta tallar kayayyaki wadda za ta yi kyau sosai ta burge mutane ta kawo mutane su siya kaya. So da farko dai za ka creating account a canva.com. Zan ajiye link ɗin a description box insha Allah. So idan kuma already kana da account za ka yi login. Idan ka yi login sai ka yi clicking create a design. Idan ka yi creating za ka yi creating custom design ne. So idan kai clicking custom design za mu yi shi ne 8.5 by 11 inches. Za ka mai da nan pixels ɗin px ɗin ya zama inches. Idan ka latsa sai zama inches. Sai ka sa 8.5 sai ka sa na 11. So amma already ina da shi kawai zan latsa. Idan na latsa zai kai ni wata window saboda haka zan bari ya gama loading. Kamar yadda kuke gani gashi nan yana loading. Cikin ikon Allah ya gama loading saboda haka zan yi clicking ɗin sai in canza background ɗin. Yanzu kun ga yana fari saboda haka zan canza shi zan maida shi zuwa baƙi. Ina son kalan baƙi ne sosai saboda idan an aza wancan ɗin zai yi kyau abun da poster ɗin za ku ga me nake nufi. So daga nan sai in je element. Idan na je element sai in yi searching shadow. So kun ga na yi searching shadow ko ga su nan kala. So yanzu dai wanda nake da buƙata zan je in duba masu waɗanda suke free tun da bani da Canva Pro account. Saboda haka bari in ɗauki wannan ba ma sai na kai ta ga nisa ba. Kana iya ka duba ka yi searching sosai ka gani wanda ya maka. So tunda na ɗauki wannan zan je in yi editing in yi clicking edit image. Idan na yi clicking sai in zo nan sai in sa wannan duo tone ɗin. Wannan mai hoton kan jan kan mutumin ɗin. In ka sa edit image shi ne za ka clicking. Idan na yi clicking gashi nan ya bani saboda haka zan dudduba in ga wanne nake so. So daga nan misali idan wannan nake so zai gama loading. Idan ya loading sai in canza mashi color. So kun ga ya koma purple ko? Kamar yadda kuke ganin ya koma purple. To wannan purple ɗin zan canza ta zuwa fara saboda fari nake son shadow. So kun gani na canza wannan ina iya shi ma maida shi fari again. In ga ya ƙara wani dishi haka. So zan sa apply. Tunda na sa apply zan je in rage contrast ɗin. Transparency ɗin. Gashi nan na yi clicking sai in maida shi zuwa 50 haka. Yawwa. So gashi nan a 50. So daga nan sai in yi zooming ɗin shi. In buɗa shi sosai saboda ina son ya ɗan fito ne a gefe. So kun ga na yi zooming ɗin shi to yanzu zan yi locking ɗin shi. Ɗan kwaɗe-kwaɗen nan zan latsa na rufe shi saboda idan na zo taɓa wani abu kar ya motsa. Kun ga idan na taɓa shi bai motsawa. So daga nan sai in koma sai in yi searching. Okay, sai in sa shape. Idan da system kake yi za ka sa R ne kawai. Idan kuma ba shi ba da system kake ba sai ka je element sai ka yi ɗauki cikin shape sai ka ɗauki rectangle. So yanzu na ɗauka zan canza color ɗin shi zuwa fari. Abin da ya sa color ɗin ta zama ash saboda wancan shadow ɗin da na sanya. So kun ga na maida color ɗin shi zuwa fari saboda haka zan ƙara shi. Ya zama daidai size ɗin da nake so. So daga nan sai kuma again sai in ƙara komawa element gani a ciki sai in je sai in zaɓi in ɗauki grid ɗin nan. So zan ɗauki wannan rectangle ɗin. So kun ga ya cike wurin saboda haka zan rage mishi girma. In yi resizing ɗin shi ya tsaya daidai cikin wannan ɗin. Wannan farin rectangle ɗin da na sanya. So kamar yadda kuke gani ya tsaya amma kuma a baya yake saboda haka zan je position sai in maido shi forward saboda ya dawo gaban shi wannan. Kun ga ya dawo gaba yanzu. So daga nan idan ka sai ka ɗauko hoton da kake so ka tallata. Misali shin atamfofi ne kake so ka tallata jikuna ne ko wani hoton wata makaranta ce kake so ka tallata su sai ka ɗauko. Idan ka ɗauko sai ka sanya su. Amma ni yanzu in the absence of these pictures zan je in yi searching a Pixabay sai in samu. Ina yawa ga Pixabay nan saboda akwai Pixabay a cikin Canva. Kana iya searching. So misali yanzu idan ina son in yi searching let's say shoes, takalma misali. Kun ga hoton takalma nan kala saboda haka zan duba in zaɓa wanda ya mani misali. Misali wannan nake so ya mani to da ɗauko shi zan yi dragging in yi dropping. Idan waya ne gare ka sai ka latsa shi zai zo cikin page ɗin ka latsa shi misali kun ga ya zo cikin page ɗin ku. Idan bari in buɗe wani in buga.
zan yi deleting image ɗin kada in bar frame. Kun ga idan waya ne za ku latsa shi zuwa cikin page ɗin ya zauna sai ku ɗauke shi ku yawo da shi haka sai yayi. Ko kuma ina iya in canza wani colour saboda wannan sai ya shige da farin wannan ɗin da na sanya. Bari in ɗauki wannan. So kun ga ya sha bamban da ya fiddo min farin yanzu. Yawwa, so bari a ɗan ƙara mishi girma kaɗan. Kun ga yayi ko? So daga nan idan na tashi ina iya in yi grouping ɗinsu. Sorry, bari in latsa wannan ya zama okay. Bari in latsa su duka. Idan na latsa su duka sai in je sai in yi positioning ɗin su zama center. Kun ga ya zama center daidai shi wannan hoton bai ɗan fi gefe-gefe haka. So daga nan sai in yi grouping ɗinsu don ban son su samu wannan. In na tashi in haɗe su wuri ɗaya. Okay, bari in latsa nan in ga akwai group. So nan ma ba su ban group ba ƙyale su kawai. So daga nan bari in haɗe shi sai in ɗan juya shi haka kaɗan. Idan na juya shi ina iya in ɗan ƙara musu girma kaɗan. So kun ga sun ƙara girma. Kamar yadda kuke gani tunda takalma nake sai in ƙara ɗaukar wasu. Kai abin da kake yi ai hoto idan za a baka yi ba wai hoto ɗaya bane za a sanya misali. Za a baka so sai ka zo sai ka yi kana iya ka yi removing background ɗin picture ɗin sai ka sassanya. Kun ga na sa wannan takalmin 'yan ƙwallon gashi nan wannan ma zan sa shi zan yi flipping ɗin shi don ya juya ya kalli can. So kun ga ya kalla shi ma gashi na sanya misali. Za mu duba mu ƙara sacin wani takalmi haka. Kun ga ni wannan ma hoton ya burge ni ina ga zan cire wannan in sa wannan ɗin. Yawwa yayi. So kun gani kamar yadda kuke gani bari in cire wannan takalmin bai mana ba. In canza wani. Ya dawo baya. Duk dai hoton da za ka sanya nan ƙasa ka tabbata bai da background ko kamar wannan shi kaɗai yake ba shi da background. So haka ya kamata ka yi. To yanzu in the absence of wani hoto da muke da buƙata bari dai in ƙara dubawa sama kafin mu yanke hukunci. Yawwa ga wannan bari in ɗauke shi, shi ma sai in yi resizing ɗin shi. So daga nan tunda na gama in kana da wasu abubuwan duk da za ka ƙara nan kana iya ka ƙaƙƙara su da yawa. To sai in je sai in ƙara text. Zan sa heading. Sai in samu abin da zan rubuta misali zan sa misali kuma na sa shoes for guys yanzu zan canza mishi colour ɗin wannan shoes ɗin. Kun ga na maida shi fari ko? So wannan bari a ɗan ƙara ƙasa da su kaɗan. Yawwa. Yawwa ina son ɗaya ɗan fi ɗaya. So tunda ina so wannan shi ma bari a ɗan matso da shi ƙasa kaɗan. So ina son rubutun ya je can sama. Yawwa so kun ga sai in ja shi in maida shi sama kun ga zan sa shi. Yanzu ina iya latsawa in je position don in ga in tsakiya yake kun ga center yake. To tunda center yake sai in zo sai in canza mashi font. Idan na canza mashi font script zan nema in canza. So kun ga wannan ma bai mun ba. Script sai a zaɓa ciki da yawa. Ga wanda ya yi. Ina son wanda za a iya karantawa da sauri da an ga rubutun kallon farko a iya karanta shi. Wannan ina ga sai na maida ta small letter ina ga na sa capital letter ne wannan G ɗin.
yawwa. Bari in sa playlist mu gani zai yi. Za dai a ƙara ma font ɗin girma. Bai yi ba? Wannan ma bai burge ni ba gaskiya. So haka dai za ka yi ta dubawa har Allah ya baka sa'a ka samu wanda ya yi maka. No, I don't like this one. Let me check this one. Ina son wanda zai ɗan yi duhu-duhu haka. Yawwa so kun ga wannan ya yi mani. So daga nan idan ka yi sai in ɗan ƙara rage size ɗin wannan. So ai kun ga kana da buƙatar ka sa contact information ko sai ka ƙara sa text, in ya so sai ka sa number da za ka sa, in kuma address za ka sa, in ma email za ka sa. Kun gani nan zan sa call, sai in sa number waya misali. Sai in sa space, sai in sa number waya. Sai in sa bla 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 bla. Ayya, sorry yo. Na zera. Kamar yadda kuke gani to shi kuma sai in maida shi fari saboda ina son in bar shi ne jikin background ɗin, kuma tunda background ɗin baƙi ne ai ba ka abun nan ba. So kamar yadda kuke gani wannan shi ne yanda za ka haɗa. Kana iya ka ƙara wani information nan wurin. Nan bayan ka sa choose for guide ɗin kana iya ko ka maida shi ƙarami daga sama sai ka sa sunan kamfanin da sauransu. So wannan shi ne yanda za ka haɗa. Idan ka tashi sai ka yi downloading ɗin shi as PNG. And this is the final result. Kamar yadda kuke gani wannan shi ne poster ɗin da na haɗa. So na gode ƙwarai da jimirin sauraro sai wani lokaci in Allah ya yarda. Sorry kafin mu rufe zan iya wannan, za ka iya using da wannan poster ɗin ka haɗa ma mutane masu sana'a haka, ka riƙa haɗa musu. Za ka caje su 'yan kuɗaɗe kai ma ka samu ka sa ma aljihunka. Kuma in kana da sana'a za ka iya haɗa ma kanka ka je ka yi talla. Wannan zai ɗauki ido sosai yanda duk wanda ya kalla zai gane me kake nufi me kuma kake saidawa, sannan kuma zai so ya abun ɗin, ya kalla har daga nan ka ja ra'ayin shi ya saya. So wannan shi ne. Na gode ƙwarai da jimirin sauraro sai wani lokaci in Allah ya yarda.